أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Nukuta mu ta yau 'yan uwa musulmi ita ce wata nukuta mai matukar muhimmanci domin ita ce ciwo na al'umma a wannan zamani. Na daga cikin wani ciwo na wata ɗabi'a da al'ada wadda take haifar da illoli masu matukar yawa a tsakanin wannan al'umma ta musulmi a yau shine wato rashin abin da ake kira da hifzus sirri, shine kiyaye sirrika a tsakanin al'ummar musulmi, wanda rashin kiyaye sirri ya zama abu ne kamar ruwan dare a tsakanin al'umma. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna mana cewa ɗaya daga cikin alamomi na nagarta na ɗan adam shine ya zama yana da riƙe sirri. Shi yasa Muhammad Saleh Al-Uthaymin ya yi bayani dangane da wannan babi, ya yi rubuce-rubuce, ya rubuta wasu nukutsotsi, yake cewa shi sirri wani al'amari ne ya ƙa'u khafiyatan bainaka wa baina sahibuk, wato wani abu ne wanda za ku tsara tsakanin kai da abokinka, wanda wannan abin da kuka ƙulla tsakaninka da shi la yahillu laka an tafshi hadha sir, wanda bai halatta a gare ka ku ƙulla magana ko ku ƙulla wata yarjejeniya wanda yake buƙatar daga kai sai shi ya kamata a ce wannan abin kun san shi, sannan kuma ka ɗaiɗaita abin ko ka yaɗa abin ko ka bayyana abin. Uthaymin ya ce wannan yana daga cikin abin da ake kira da cin amanar sirri. Sannan Muhammad Salih Al-Uthaymin yake cewa a inda za ka gane abin da kuka tattauna tsakanin kai da ɗan uwanka shin sirri ne abin kiyayewa ko kuma sirri ne amma shi a gurinsa bai ba shi doka ta a kiyaye shi ba, to shi ne sai ya ce za a samu ƙarina ne wato guda uku. Ƙarina guda uku, akwai ƙarina ta farko shine na farko akwai ƙarina lafaziyya, akwai ƙarina fi'iliya, akwai kuma ƙarina haliyya. Wannan ƙara'in ɗin guda uku su suke tabbatar da sirrin da ka tattauna da mutum shin ya baka dama ka bayyana shi ko bai baka dama ka bayyana ba. Idan muka ce wato ƙarina lafaziyya, wato ƙarina lafaziyya ita ce idan mutum kuka yi magana da shi kuka tattauna sai ya ce wane ba na son maganan nan kowa ya sani, ina son ta zama daga ni sai kai, to wannan ya zama sirri. Duk ran da wani na uku ya sani ko shi ya faɗa ko kai ka faɗa abin ya tashi daga sirra tsakaninku. Idan shi ya faɗa to ya karya wannan ka'idan, idan kai ka faɗa to ya ka karya wannan ka'idar ta sirri, to kuma wannan abun zai wato shine zai zama cin amana kenan. Shi kuma cin amana akwai azaba wato mai girma akan wanda ya ci amanar sirrin da yake tsakaninsa da ɗan uwansa musulmi. Wannan ƙarina wadda take lafaziya kenan. Fi'iliya kuma malamai suka ce shine a lokacin da kuke yin magana kai da ɗan uwanka kaga yana kallon gefe, yaltafit yaminan wa shimalan, kuna magana sai kaga ya kalli haka sai kaga ya kalli haka, yana ƙoƙarin kiyaye kada wani ya zo kusa ya iya jin me ake cewa, ko da bai nuna maka wannan abin yana so a kiyaye ka kowa ya sani ba, tunda kaga yana ƙoƙarin kallon dama ya kalli hagu dan kada wani ya zo kusa ya ji abin da ake faɗa, to alama ce ta kai kaɗai yake so ka sani banda kai kuma baya son wani ya sani, to kaga ya zama mai amana kenan tsakanin karshe. To da ka je ka gaya wani to ka ci amanarsa, Allah kuma sai ya tambaye ka ran gobe kiyama za ku shari'a da shi. Sannan shi kuma ƙarina wadda take haliya, wato ya zama ya ja ka wani guri keɓantacce inda bai tunanin wani ɗan adam zai ji abin da kuke cewa, sai ya zaɓi gurin a matsayin inda za a tattauna magana, to wannan yana nuna maka cewa sirri ne wanda bai son ya fita wato daga kai sai shi sai ubangijinku. To waɗannan suna daga cikin halaye waɗanda suke da wahalar kiyayewa a tsakanin al'ummar musulmi. Amma za ka ga a tarbiyya da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba wannan al'umma ya ɗora sahabbansa a kai, za ka ga ya saba da irin ɗabi'a da halayya da tarbiyya da al'ummar musulmi ta ɗora wa kanta a yau wannan rayuwar da muke ciki. Domin annabi ya tarbiyyantar da al'ummarsa wajen kiyaye sirri,
wajen kula da sirri, wajen ba wa sirrin muhimmanci, domin shi zai kare daraja da kima ta ɗan adam, kuma shi zai kare nasara ta ɗan adam. Duk ran da ka rasa sirri to ka rasa wasu abubuwa na nasara da dama. Shi sa abin da zai nuna maka ƙarara muhimmancin tarbiyyar sirri shine hadisin da ke cikin sahihul Bukhari, duk da Imamul Bukhari ya kashi muktasar, ma'ana takaitacce, kamar yadda al-Imamu Muslim ya kashi kuma da tsayinsa. Hadisi ne daga Sabit, hadisin da Sabit ya rawaito daga Anas ibn Malik, wanda Anas dan Malik ne yake bawa Sabit abokinsa ne, yake ba shi labari. Yace wata rana a Madina, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fito, ya taho ya zo ya iske mu, ni da wasu yara tarinsu haka muna wasa. A wannan lokacin kaga yake nuna maka me, Anas dan Malik karamin yaro ne. Anas dan Malik karamin yaro ne, domin ya ce annabi ya biyo layi a Madina, ya zo ya iske mu ni da wasu yara muna wasa. Kaga ina nuna Anas dan Malik yaro ne. Ya ce da annabi ya zo ya same mu muna wasa, sai ya ce mana assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai muka ce masa wa alaikum assalam wa rahmatullah. To kaga anan gurin akwai wani sirri. Na farko manzo Allah ya tada yara na wasa, ya musu sallama. Ashe kaga manzo Allah hatta kananin yara annabi ya same su yana musu sallama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anas dan Malik ya ce bayan ya mana sallama sai manzo Allah ya ce ya Anas, ya ce masa zo. Yace da ya ce zo sai ya tattauna da ni akan wata buƙatarsa, ya tura ni in je in biya masa. Don haka na tafi na je inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura ni wajen buƙatar tasa, da haka na biya masa kuma na dawo. Ice to amma a inda na samu damuwa, bayan na dawo sai na dawo a makare a lokacin da nake shiga gida, ma'ana na dawo a makare lokacin da na gama buƙatar annabi sallallahu alaihi wasallama, a lokacin kuma na makara a wato duba da irin lokacin da nake shiga gida gurin babata. Sai na fara tunanin me zan ce da babata, ni dai na san naje za ta tambayin a ina na makara, ni kuma ba zan in na gaya mata annabi ya aiken za ta ce ina ya aiken, ni kuma ba zan iya gaya mata sirrin manzo Allah abinda sirrin annabi sallallahu alaihi wasallam ba. A haka Anas dan Malik ya tafi gida, yana zuwa gurin mahaifiyarsa Ummu Sulaimi, matar Abu Talha al-Ansari. Yana shiga ya mata sallama, ta ce Anas ina ka zauna ne ka daɗe haka? Sai ce ai ma'aikin Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aike ni. Sai ta ce a me ya aike ka kayo masa? Sai ce a huwa sirrun, wannan sirri ne, ma kuntu da afishi sirrin rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ni ko bazan wato yaɗa sirrin annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Take anan Ummu Sulaimu ta ce yayi kyau, lallai ina ƙara maka gargaɗi cewa kar ka sake ka gaya wa kowa sirrin annabi sallallahu alaihi wasallam, da aka ka rike wannan sirri na annabi sallallahu alaihi wasallama. Anas dan Malik yake cewa ya Thabit, da zan iya gaya wa wani sirrin annabi sallallahu alaihi wasallama, da a yanzu labarin nan da nake baka da na gaya maka da annabi ya aiken ai kaza da kaza yace in je in yo masa. Yace amma ba zan iya gaya maka ba kamar yadda ban gaya wa wani ba. A lokacin da Anas dan Malik yake bawa wato Thabit labari kenan. To a nan gurin in ka kalli hadithin, fa'idojinsa suna da yawa. Na farko duba da cewa yara ne da Thabit da Anas dan Malik, in ka kalle su yara ne kananu, amma suna da tarbiyya ta iya rike sirri. To ƴan uwa, me yasa mu ba za mu yi wa ƴaƴanmu tarbiyyan sirri ba? Me yasa ba za mu yi wa ƴaƴanmu tarbiyya na wajen kula da sirri da kuma rike sirri da ƙoƙarin kaucewa wajen leƙa sirrin mutane? Leƙa sirrin mutane yana nan ta ɓangarori da dama. Shiga abin da babu ruwanka, sauraron abin da ba a sa ka ba, fakaitar mutane ka ji abin da ba a so ka ji ba, ƙarshe kuma ka yada. Duk wannan abin yana daga cikin wato ainihin abin da addinin musulunci ya hana. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yace wato al'umma ta kam an hana su abubuwa guda uku, kuma in suka hannu za su yi daraja, idan suka iskewa abubuwa guda uku darajarsu za ta ɓaci. Daga ciki manzon Allah ya ce shine yawan yada sirrikan mutane.
duk mutumin da yake yawan yaɗa sirrukan mutane ba zai taɓa kima ba a rayuwarsa, ba zai taɓa daraja ba a rayuwarsa. Zai rayu ne a mutum makaskanci, zai rayu ne a mutum mara daraja, sannan kuma zai zama magana ta daina daraja akan harshensa. To da haka ƴan uwa, wannan tarbiyya ta rike sirri, kamar yadda muka ga Anas dan Malik mun samo tarbiyya daga gare shi wajen yadda ya rike sirri, mahaifiyarsa kuma ta karfafa masa gwiwa. To yana da kyau mu koyi wannan rike sirrin ƴan uwa. Sannan kuma iyaye mata, yana da kyau ku yi kokarin koya daga Ummu Sulaimi mahaifiyar Anas dan Malik, yadda ta ƙara masa ƙwarin gwiwa wajen rike sirri da nuna masa tarbiyya ta sirri abu ne mai kyau. Da haka ƴan uwa, mu kokari mu kiyaye wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.